Anani ko? Minani. Anani ba? Minani ba. Idiru. Kina ji na? Ina ji. To wallahi yau ba za ta kona a garin nan ba. Bakin shi adashen ku ya kare ba? Adashe ya kare Yau yana gwa daki. to don Allah ka taimake ni. Ka ara mini kuɗin adashen ka. Ai baba dole. Ina gani 8,000 ma ya isa. Ba komai. Zan tafi. Zan je akwai injiniya Hassan Mohammed. Kamar ina jin sunan nan fa. Oh shi ne wanda nake ji kullum Injiniya kana Hassan magana yana Mohammed. taimakon ka. Shi ne. To dan arziki iri albarka kenan. Shi wannan mutumin kina ji? Akwai tausayi. Gaskiya Kuma sosai shi ma gaba na gidan duniya dai Allah ya ba. Na gani. Kin ga tu yana injiniya. Haka ne. Ya zama sarki yaƙi. Gaskiya ne. Na garkuwan kefi. Ya zo ya zama Matawalle. Peace ambassador na Arewa gaba daya. To wannan in ka ga mutum tun kana haka Allah yana baka matsayi dukiyanka mai kyau ne. Haka ne fa. To ni tashi zan yi yanzu zan tafi. In na je garin kefi zan yi sallama a gidan buratai. Ina injiniya Hassan Muhammad an shiga hanyar ni Hamadu shulgani annabin tsohuwa aka je. Ai wannan ni ma da zan so na je. A'a ki bari in auren ka ya tashi. Haka ne. Sai mu je. Ba ku. Amma sai kin faɗi sunan mai kyau kishe injiniya Hassan Muhammad ji? Injiniya Hassan Mara. Mohammed. Injiniya Hassan Muhammad. Ya to kai na dauka ba za ka iya faɗa ba to ATM naki ya faɗi.